cikin kwanakin nan na ga wallahi duk ka tattauna wallahi duk ka nufi shi kana zuwa ba dole ne canza ba dan akuya na ma aka sace wai kai akwai nan saboda Allah za a yi da shi ba wai kai shi aibin me yasa kake min wannan abu kai yana akwai nan a sace man dan akuya kuma ka ce in rika dalewa to wani da ni ka kamata na kawo tinkiya an kwashe an kawo shanuwa ni me nace fi sabilillahi sai dakata akwai bokan da aka man misali da shi yanzu za ka tashi mu tai ka raka ni in je a bi ma haƙi na kani Allah zuwa gubo ka wadana kadi shirka ce su kai fa zan yi kuda ni mana da ji sha'aibu kai ma ba ka taɓa yi ba ai ka gane abun duniya yanzu sha'aibu tashi mu tai ka raka ni wai bude nan shirka ce so ɗaya zan yi ta sha'aibu akwai ma aguna akwai mu ne ai ke tare da ba a sallama ba a sallama daga Nigeria ya tsaya ku samu wuri ku zauna na na mama mwedayao na mama mwedayao Musumanu mwaje bayao Musumanu mwaje yao na mama mwedayao Musumanu mwaje bayao Musumanu mwaje yao ka je ka samu turken shi ka zuba subhanallahi idan baka cika wannan sharadi ba idan ya dawo zai zame ma bala'i ba a hannu da hannu subhanallahi ba an bani ku tashi ko ban wuri ba